Ok, assalamu alaikum. Ga masu mun tambaya akan rolin da abubuwan da suka danganci background, to yanzu ma dai ga yadda ne wani kiɗa kamar haka. Misali gashi. Ina fatan kun ji kamar da na haɗa shi misali. Ba wannan ba, bara mu tai akan aikin da aka yi tambayoyi akan shi. Wannan ban ma sa mai suna sai na dawo. Aikin da aka yi min tambaya a kai, ina ga wannan ne. To, ga shi a taƙaice shi ma a yadda na yi sa. Kenan a mai tambaya sai ya fahimta da inda ya yi tambayan shi sai ya gane kenan. Kenan sai mutum ya gane a tambayansa. Sorry, zaku ji akwai iska, ina inda ne akwai iska, shi ne sa zaku ji akwai iska. Abinda na fara amfani da shi kenan. Kun ga wannan shi ne na yi kwafin guda uku sai na zo na sa wannan daga ƙasa. Na yi wannan shi ma. Sai na sa wannan. Sai wannan na zo na yi kwat dina sai na bi shi ɗaya. Siyana na abinda na sa a ganguna kuma sai na sa wannan. Kun ga da na yi wannan. Uban tafiyan kiɗan kenan wannan siyanan wannan. Sai na dawo daga ƙasa sai na ƙara yin wata hikima nawa don tsintsiya na su bani wani irin yadda nake so sai na ƙara kwafin ɗin wata tsintsiya misali ga su. Su ne na haɗa sai suka bada wannan tafiya.
sai na zo sai na ƙara da wannan busan, na yi kwafin ɗin wannan busoshin kenan wannan, sai na canza musu ƙara, sai na haɗa su guda biyu misali a nan. A nan ne sai na ƙara kunna wannan piano ɗin, wannan ita ma ta ji ta ce na ɗauko ga ta nan. Yau masu tambaya akan wannan piano ɗin ga inda nan take. Yauwa, kun ga inda nan na ɗauko ta, ga ta nan idan ka ƙirga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ita ce. Linkin da kuke cewa gashi. Shine wannan? To, sai nan na zo na yi bass, ina ji wannan bass ne. To ina fatan mai tambaya ya fahimta da abin yanda na yi sa, wanda yake tambaya wai ya ne na haɗa wannan kiɗan, to ga shi a yadda aka haɗa shi, shine kenan. Idan kuma da wani mai tambayan to sai ya ƙara a comment section insha Allah. Idan akwai abin da zan yi bidiyo a kai to zan yi bidiyo babu damuwa insha Allah. Na gode.